so kai babu nadama, ce zuciyar ki ta daina nadama. In ka ki wani akwai madadinka, na samu wacce ta so ne hakika. Aure muka yi dubu yar mu gaban mu, sai da kiki ni na roki Allah ya bani ya mai aji da kamala. Kin ga kazancen na mai doki ya kare, mutum ki koma gidan nawa zan duba. Ba mai gida kai mini komai duka a rayuwa, in babu kai sai na shiga damuwa. Na san da cewa na yi maka magiya, na ittifaƙin baka da matsala. Kullum batun ka na zan mai nafila, na sai kaf yanzu haƙin ka zan kare. Ni dama na gane da laifina. Soyayya da ni da ke sai wata ran gobe ya jike jini tilas ne, hangen ki kama ki wajibu ne. Kin ganta nan ya riga ta ummi, aljanna ce kullum ta kaburi, fadar ta kullum alkhairi ta kula da ni in bata min shari. Ga nazari idan ta makaranta ta hada ce komai lokacin mula. Soyayya da ni da kai na dawo, ya za a yi in barka dan na gano. Laifi na gare ni baban saudat, sama da kai ni na shirya. Yunwa zama ko a kango ne, kaunar ka na kama ya za a yi in barka. Kogin so na fada ceto na hannunka, zan ma biyayya dare rana. Wanke ka da guga ni zan yi ma, zan baka alawa cikin girma, ka sha ta kasa ni hannun dama. Hafiz tausaya, Hafiz agaza, Hafiz in babu kai ba san ya zane. Hafiz tausaya amana karkaci, muradi na ruhin jiki na tausaya. Abin sona mai ɗeba kewar zuciya, mai laifi na tuba. Hafiz tausaya, Hafiz tausaya, ni ummi na ji tausayin ki Asiya. Dalili ko bai wuce sharrin zuciya, amma yanzu kin yi nadama Asiya. Na san Hafiz yana da sauƙin zuciya. Hafiz tausaya, baby na zan so ka maido Asiya. Ka aure ta ku cika sunnar anbiya. Baban Saudat Hafiz na ummi tausaya, in kai haka ka kyautatawa Asiya. Hafiz tausaya, na yarda Hafiz na maido Asiya, wurin ummi na cika sunnar anbiya. To na yarda zan na auro Asiya, ku zauna lau cikin limana basiya.